gashin na gani ba ai ba ga bane sai na yi da amma ni ya mu da sai na ga baki taba saman ne ba gyara ba a kasa yi da kake ba ya yanzu kawai za ka iya zama gida ita ta fito shago a ina so da an ke fage da sallah kuje wancan wurin sashi a status ma ran sashi wurin ya gama ya tura mai sashi a status say let me know if you know ya gari ka gama kabin da yi ai kabin ma ya Likey